M&M Hausa TV, ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen sababbi da mai. Kai ya wani samun damar yin selfie kuke da Allah duk ku kawo yin nan ko ba kwaji ne. Ko me nayi dole. Wato baba ka san me yake faruwa? Ya gai ne sai ka faɗa. Ai oga ya ce mana target din mu na gaban nan na faɗa ma gidan Alhaji Ibrahim Smart Bage za mu haura. Alhaji Ibrahim Smart Bage ba? To ai ka gane an ce gayan yana ganin gaban sa. To ai oga ya turo min da picture din shi. Dan shoya min da ni ya ne. Ka gane ai. Kayoyin nan za ku bayar ko ba ku bayar ba ne na fasawa ɗaya tumbiya a cikin ku ko ba kwaji ne. Kwaji ne wai. Kawoyoyin nan nace sai na farkewa ɗaya tumbiya a cikin ku. Kai da dariyar me kake yi ne? Gane karamin kiyashi karamin shashasha to yau ka shigo an damu rana ta bi baya karewa ya fito tina sai yayi haskawa saki Mu'ana ce